asali shi ke kawo auren shi asali. In ba ka da asali to dama ba yiwuwa ka yi abin asali. Ka san duk ko me ka sani daga uwaye ne, daga uwaye ne. Mutum ko da ba shi da uban kirki bai yiwuwa zama na kirki. Mutum ko da taso iske uban shi na kirki ne to kuma dole ka same shi ne kirki. Kuma ba yiwuwa ce ka hida kwata-kwata a ce ɗan kai ka san abin da yake ko cikin gida ko waje a ce ba ka da labarin abubuwan da yake. To ka ga irin wannan abubuwan kwata-kwata ba su yi ba. Yana da kyau in ka hida ka san abin da yake ko me yake yi to ka sani. In abu na kirki yake to ka sani, in ba ma na kirki yake ba yana da kyau ka sani. In ma duka ba haka ne ba to ya kasance akwai mutanen da ke diba maka abin ka sani kawai da shi ne ka sani. A ce ka hida ya ɗanka na cikinka wai ba shi da aiki wai sai zina, kuma kana yi kana gani kana kallo. Wai ka kwatanta kai kuɗi za ka zanke ɗauka ma kana bada, in yayi ka ɗauki kuɗi ka bada a bashi laya. To ina aka taɓa ganin irin wannan? Ina ne aka taɓa mutum ka zo ka mutu cuta irin wannan ka ɗauki kuɗi ka mutu mene manahon ka yi shi ya taka mene manahon. Ko kuma kana ganin iko suna ɗaya mai gindi kana irin wannan abu kamar lokaci ne shi ya rike abin da ka riga ka sani. Yanzu kasuwanci a wani abu kasuwanci su kan kasu ikon da suke yi don a samu kuɗin da za a samu wasu gesa ɗaya. Iko ake faɗi kasuwanci ne su samu kuɗi su je su ɗaya su ba wai tsakanin Allah da ke wanda kace tsakanin Allah da ke wata lokaci a ka yi laifi ka ɗauki kuɗi ka bada ko ka yi wannan duka ba nan ne duka ba nan ba nan in dai kai laifi ka san kai laifi